Jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Tumbin Giwa tare da ni Idris Muhammad Jos. Shirin Tumbin Giwa shiri ne da zai dinga zagayawa yana zakulo muku duk wani abu da ya shafi al'amarin al'ummanmu na Hausawa, musamman waɗanda suke kurmi. Idan na ce kurmi, abin da ya kamo daga garin Kwara har ya zo kasashen Iyamurai da Yarbawa. Za mu dinga binciko muku duk wani abu da ya shafi al'adun malam Bahaushe, sana'o'i, kasuwanci da duk wani abu da ya shafi malam Bahaushe. To a cikin shirin namu a yau mun yi dacen wani matashi, wani saurayi, ko in ce wani wanda ya dogara da kanshi, wanda dan so da kanshi ya gabatar mana da sunan shi. Malam, masu kallon mu za su so su ga da wa muke da shi a cikin shirinmu na Tumbin Giwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Musa Yusuf Inkiya MC Zogarawa. Na'am, to MC Zogarawa wannan inkiyar da yanda ka ce inkiya ko kuma Zogarawa dai da na sani na gari da nake da ji. To Zogarawan gari ne a nan dawakin kudu, yana nan tsakanin yarga, saboda yawanci mutane ba su san ma ina Zogarawan ta fito. Ni ma a yanzu da muke magana da kai ban sani ba, kuma balle da ka ce MC Zogarawa sai nake tunanin kamar sunan ne, amma sai nake tunanin ba mamaki ko gari ne. A sunan gari ne. Da dai ban ba da sunan Zogarawa na fara komedi ba, na fara da sunan jariri kamar da yadda kowa ke kira na. Ana ce Musa Yusuf jariri. So sai duk da a lokacin da ban je garinmu ba, ban san garin ba, to nakan ji labarin garinmu a bakin babana. Idan yana bani labarin garin in ce kai, to wannan garin ya zan yi in haɗu da 'yan garin, tunda ba kowa bane bai sani a garin, ba ma wanda ya sani. So kawai sai a lokacin da na tambaye shi ya sunan asalin ƙauyenmu, sunan asalin garin kafin ya amai da sunan garin ya dawo Zogarawa, dogon dan marke shine asalin sunan da ake kiran garin. So daga baya ne da ya suka mai da sunan ya koma Zogarawa. So da yake gaya mu Zogarawa online, na canza sunana a Facebook na koma Musa Yusuf Zogarawa. A lokacin ni kaɗai ne mai amfani da Zogarawa. Sai daga baya ashe a cikin ma friends ina na Facebook, abokai na Facebook akwai 'yan Zogarawa, amma ban sani ɗan garin bane ba. To sai daga baya dai ina canza sunan, suka ga ya koma Zogarawa, suke yawan tambaya na, kai ɗan Zogarawa ne? In ce ina ne a Zogarawa? To ba sani ne ba, yanzu in ci ma babana. To yanzu ka abin nan, kai haifaffen ina ne? Zogarawan ne ko a nan kurmi kai ma aka haife ka? Ya ni ba haifaffen Zogarawa ba ne ba, a nan kurmi aka haife ni. A nan garin Legas kenan. A nan garin Legas. Masha Allah. To a cikin bayanin ka kawo bayanin comedy, wato a Hausa ana cewa wasan barkwanci kenan ku. To wannan ka ɗauke shi a matsayin sana'a ne ko me? To shi yawancin comedy din nan yakan fara da wasa ne. Dan yawancin comedian za su fara shi ba da niyan wai kasuwanci ba, saboda ba su da hanyar ma sashi kamar a kawo shi gidan TV ko kuma wani ya ce zai siya. To yammu abokanai za mu fara irin wasannin nan na comedy haka, a ce ai ka tsara kaza, in kai kaza zai ba da dariya, kawai sai mutum ya yi. To yanzu ta yaya aka yi kama fara sha'awar shiga wannan harkar? Ma'ana mafari ta yaya aka yi hakan ya faru? To gaskiya ban fara yin na Hausa ba, na Turanci na fara. To a lokacin idan muka taro akwai wani kamfani da ake cewa CCECC. To a kamfani din idan muna aiki tare, ina da abokanai marasa jin magana, amma suna da ban dariya idan suna tare, yanayin yadda wannan zai tsokani wannan ya tsokani wannan. Sai na ce musu a maimakon suna yin wannan abin ya tashi a banza, me zai hana muna amfani da waya muna bidiyo din shi, ina bidiyo din su. To tun daga nan dai akwai wani wanda ake cewa MC4 ne, shi ya ce okay ya yadda. To da muka zo na bidiyo din su, ni ne editing din bidiyon, ina editing din shi,
a kamfanin mu kowa ya kama kai ka tace shirin ka tsara shi kenan. A lokacin sai a kamfanin din mu kowa ya kama ai yayi kyau a kaza ai mu ci gaba ai talent ne wannan baiwa ce wanda wani ma bai da ita amma yakan kirkiro kansa ita. Da suka zo suka fara irin wannan daga nan dai na fara irin mun yi yau sai wani sati mu ƙara yin wani a hakan da ya aka samu a kamfanin ɗinmu. To za mu dawo a dakace mu muna dawowa idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Barkanmu da dawowa. To jama'a kar a manta, kar a shagala, kar a sha'afa, ana tare da shirinmu ne na Tumbin Giwa inda muke tattaunawa da Yusuf Musa ko Zogarawa wanda yake ma kanshi lakabi da MC Zogarawa. To kafin mu je hutu kana dan bayani kan yanayin yadda ka fara wa'annan al'amari. Yanzu an san da ku misali kaman abinda nake so in ce ku a nan da kuke Lagos da sauran wurare na kudancin Najeriya, kamar yanzu aka ce a arewa za ka ga akwai alaka tsakanin masu kowane irin shiri ne na Hausa da kungiyar Kannywood. To ku da kuke nan Lagos kuna da wata alaka da su koya? To gaskiya dai babu. Mu kanmu kwanaki a wani lokaci da na tsaya nake irin tunanin cewa yawanci a Kannywood ba fai a neman mu da muka zo daga yawancin kudancin Najeriya ba. Yawanci kamar mu Lagos, Ibadan, Ogun State akwai mutane masu talent da yawa wanda suna da basira wanda za su fito su yi kuma a yabe su. So amma saboda karancin ina tunanin masu tallafa musu da wani abu da ɗaukar nauyi yasa yawanci za ka gansu kamar a ɓoye ne, amma akwai da yawa a ƙasa. Shine ma a lokacin na fara tunanin why not mu haɗa wani ƙungiya wanda za mu inviting da tambayin da nake so in ji koma kenan yanayin yadda za ku to in wancan din ba su san da ku ba, ku a nan din me zai hana ba za ku yi wata ƙungiya ta ku kuma da za ku zama kuna abu da murya ɗaya ba? Akwai saboda a lokacin da na dawo nan na bar aikin China nan na dawo nan Alabarago da aiki na haɗu da wani ana ce mai Masa'udu Albaru. So gayan ma na ga shi ma wasu sai mun zauna yana bani idea saboda ya gana turancin da nake yi amma bai taɓa ganin na ina wasan ba, sai irin shawarwarin da yake bani ina ce to yadda za a yi tun da akwai comedians da yawa iri na a nan, bara mu kirkiro wani kungiya na nasa mata taken Lagos Hausa Comedians. To bayan mun kirkiro a ciki muna da artist daban-daban ne daga nesa a cikin ƙwaryar Lagos. Hama wata mukan sa number mu ga waɗanda suke ra'ayin shiga saboda ni a tunanina ta irin wannan hanya ne kaɗai za mu iya haɗa kawunan mu guri ɗaya. Yanzu for example kamar ni na nan idan muna amfani da Lagos Hausa Comedians sai muka samu mutum ɗaya kamar a Ajeje ko kuma Ogun State shi ma yana amfani da irin wannan sunan, to kaga kenan za a san sunan Lagos Hausa Comedians din, kaga ya fito ya shiga Lagos ya shiga Ogun State ya shiga to daga nan har ko in fact gaba ɗaya duniya ma a san da cewa akwai wayansu comedians irin yara masu wasan barkwanci a nan kudancin ƙasar nan mai inda suke exist. To yanzu kaman dangane da wajen ɗaukan shiri, ka san a yanayin yadda ake ɗaukan shiri abubuwa ne akwai tsada
ta yaya kuke ɗaukan shirye-shiryenku kuma har naga kuna watsa su a yanar gizo, ya ake kuke samun abin nan tunda a cikin bayananka ka nuna ba ku da wani kamar tallafi sosai? To gaskiya abin da ya packaging ne zan ci mai ya irin in an ɗauka, saboda gaskiya na tunda na je na dan koyi Premiere Pro as in editing na software da After Effects da na dan da yake shi wanda ya koya mun ba wai ya koya mun komai bane ba, saboda ni kuma yawanci kaga da can da waya nake aiki da na koya ta Viva, na koyi splitting din hotuna, in yi arranging din su, in yi trimming din su, sai da na kwamfutan ya zo aka dan fara aka koya mun kaɗan daga ciki na ga ai kamar yadda nake amfani da na wayan ma zan iya amfani da na kwamfutar haka, so hakan bai ban wahala ba gurin koya, sai ya zame mun kaman su mafi sauki kenan. Ka kamar na waya shi wannan dole sai kai advertising din nasu application da, amma shi na kwamfuta da yanzu na koya ba wannan, sai dai kawai in yi editing dinsa, in sa sauti, in yi exporting din shi. To madalla, masu kallon mu za a sake dakatan mu a cikin wannan shiri namu na Tumbin Giwa, inda a yanzu a cikin kafin mu dawo za mu garzaya inda za mu shiga shirinmu na taɓa ka lashe tare da Bashir Habib, inda in ya taɓo mana zai lashe mana a cikin wannan shiri na Tumbin Giwa. Da haka a biyo mu a ga me ya zo mana da shi. Bashir Habib, in ka shirya, bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, a matsayinka na Bahaushe mazaunin Lagos, me yake burge ka game da Yarbawa? Hakuri, suna da saurin fushi, amma kace musu sorry za su yi hakuri, fara ya wuce. Duk fushin su ko ya huka tuha musu, ba su a tuha musu ya to ko ya huka tuha musu kace musu ya hakuri sorry, to za su ga magana insha Allah. Wannan abin na burge ne da su bare. Mun gode, Allah ya saka da. Allah, matsayinka na Bahaushe mazaunin Lagos, shin za ka yi gaya mana abin da ke burge ka game da Yarbawa? Abin da yake burge ni game da Yarbawa kawai su a tsarin su zaman lahiya su kuma ba ruwan su da hayaniya da wani idan ka taba su, in ka taba su za ku yi hayaniya da su, amma in ba ka taba su ba za ku yi hayaniya da su ba, ko ba haka ne ba. Madalla, to Malam Bashir Habib, mun gode. Na san yanzu mutane ko in ce masu kallon mu sun karu da wannan abu da ka kawo mana a cikin shirin taɓa ka lashe, sai su biyo mu a cikin shiri na gaba domin ganin me kuma zaka zo mana da shi. To a cikin shirin namu na Tumbin Giwa muna tare ne da Musa Yusuf Zogarawa da aka fi sani da MC Zogarawa. To muna tattaunawa ne da shi akan abubuwan da suka shafe shi na kasancewansa mai wasan barkwanci daga jihar Lagos. To Malam Yusuf, daga ƙarshen ƙarshe ka san komai ana cewa akwai kalubale a kai. Yanzu a wannan harka ta ku me babban kalubalen ku a ciki? Gaskiya kalubalen da muke fuskanta shine na kayan aiki. Gaskiya muna da yawancin karancin kayan aiki, sai yasa wata sayan mukan jima ba mu wasa babban wasa ba ko wani abu haka. Muna da kaman karancin kyamara, a babban abu ma da ke ma faruwa yanzu ba ma karancin kyamara ba, yaran da muke wasa da su
kan ka janyo wannan ka janyo su abu ne fa wanda su ma za su amfana fa amma kan ka shawo kan mutum ka ce mai zo yayi ha ka ce sai sun baka wahala in fact ka ce wannan zo ka ce karfe kaza da Allah mu haɗa a guri kaza tukunna mu je mu yi wasa to wannan lokacin nan sai kai sun ninka wannan lokacin a gurin basu ma zo ba abu ne wanda gaba ɗaya kamar tallafawa juna muke amma ka ga yawancinsu suna wasa da abun ni kuma ana tunanin wannan abun da suke wasa da shi kamar in ce baiwa ce wadda Allah ya ba su wadda nan gaba za su ci ribar abin da suke saboda wasa kamar last time wani wasa da muka yi nake ce musu kunga wannan wasan da muke mun kai mu 10 yanzu yanda muke wasan nan amma ba yana nufin mu 10 gaba ɗaya bane ba za mu ci gajiyan wasan nan sai cikin mu 10 nan a samu mai bi watakila fa mutum 2 ko 3 wanda duniya za su san su mu da muka ma tattaro muke hada su ni din ma yin ga ba a sani ba amma an san su to kuma daga wani na ce musu duk wanda zai wasa ya nuna kwarewarsa akan wasan shi don saboda wani yana kallo ne don shi ba wai don wanda ma ya shirya wasan ba ina ba su wannan shawara ni kasan wato wannan shine babban kalubale da kuke fahimta tun da masu kallon mu a farkon shirin ka gabatar da kanka kana ka cewa mai wasan barkwanci ne yanzu idan suna kallon mu haka kai tsaye aka ce ka musu wani abu na barkwanci da zai ba su dariya kai tsaye kamar me zaka so zan iya wani to bismillah yanzu malam Idris kana kallon yanzu kulwa wai ba za ta aure ni ba saboda wanda kuɗi malam dole ana yi ana fita a nema dole a tashi a nema an ce mu tashi shugaban kasa ce a tashi a nema dole mu tashi mu nema mai gida har ka fito kenan yar amana na fito wallahi na fito ina jiran kashe ka fito ma wallahi Allah nake in je in haɗu da yaron nan Masaudu da mai sanyi za mu je ɗaukan kayan Alhaji Maga Allah sarki mai gani da kullum buri na da Allah ya baka wannan kudin da ka huta da wannan wahalan wallahi bai ji Allahumma amin da wannan duk wani bayan ni dai ba san shi nake ba kurin dai dole ne zane ba yadda na iya ya za a yi dole a tura wilbaro tun da gari ba kayan aiki ba aiki sai ya ba mu kudin nan dai mu huta da wannan wahalan wallahi kafin ba ne kuɗi kan ai mai gida da Allah tambaye ka wani abu mai ina jin kera amana wai me burin ka dai Allah ya baka wannan kudin me babban burin da kake ganin da farko zaka fara to kin san shi aka ce in ka samu ka tuna da Allah a lokacin da kake da haka shi ne mai gida to idan na fara samun kuɗi ina tunanin ba abinda zan fara yi in ba in cika shi ba ka cika shi me kenan cika shi mana ya zama hudu ke ce zaki zama ya uwar zama gida. me ya zama hudun matan mana wai wani fara mata aure. ok ni ba mai gida fa maganar da nake yi ba fa ba wai Allah ya baka arziki ba fa a duniyar nan ba fa a lahira fa nake ne in dai arziki na duniya ne wallahi mai gida bani ma addu'an shi wannan wani irin fata ne to ta yaya kai arziki a duniya wallahi ba dai na duniya ba sai dai na lahira mai gida wannan shine tale ko tale ki ce mun baki addu'a in yi kuɗi a duniya to sai a lahira gawa na cin kuɗi ne masha Allah lallai abu yayi to yanzu daga ƙarshe kiran da za ka wa matasa kaga wani abu ya zama kamar yanzu kama baka dogara da gwamnati ba baka dogara da sai wani ya baka ba baka dogara sai ka je wajen wani maula ba ko ka je wajen wani roƙo kaman aiki ne yanzu kake kokarin bawa kanka ko ka bawa kanka yanzu wani kira zaka wa matasa yan zaman banza da kashe wando yan zama da zama kashe wando wannan shawarar da zan iya ba su ne gaskiya su tashi don yanzu Allah ya kama lokacin nan ba lokacin zama ba ne ba don idan ka zauna ma ba in fact kamar wayansu irin wasu daga cikin abokananmu ne wani zai tashi ya je dan samu naira 100 naira 10 ko 50 dai ya sa aljihu ya dawo to shi wannan mai tashi ya je ya nemo din daga cikinsu an fi ɗaukan shi da muhimmanci bisa ga su waɗanda suke ko da a ce sun fi shi kuɗi za ga ana karrama shi ana ko aure mutum ya je nema za a ce kai da Allah ka kyale wancan zama fa suke bakin titi su ga wancan ta wuce ko kuma su ga wani ya wuce su ne labarin Messi su ne labarin Ronaldo to shi din wannan da zai tashin ya je nemo naira 100 watakila ko kudin su bai kai ba su na zaunan amma haka zaka ga mutane suna ba kwa kishi da wani ku ga gwane ya dogara da kansa ba ya tashi ya je ya nemo ya dawo
to yanzu kaman a dandali na yanar gizo ko dandalin sada zumunta wanda za su tuntube ka su neme ka don su same ka ta wani dandali za su iya samun ka da wani irin suna kuma? To in kamar ta YouTube ne za su same ni da suna na MC Zogara, haka zalika Instagram ko Twitter. A Facebook kuma kan sai ka sa full name ina cikakken sunan kamar Musa Yusuf Zogara, don ka sa wannan za ka iya samu na. To masu kallon mu da haka muka zo ƙarshen wannan shiri na Tumbin Giwa na wannan mako tare da babban bakonmu a ciki mai wasan barkwancin nan wanda ake kira da Musa Yusuf Zogarawa, wato MC Zogarawa. MC Zogarawa mun gode, da fatan nan gaba kuma idan muka gayyace ka a cikin shirin Tumbin Giwa za ka sake kasancewa a cikin. To a ƙarshen shirin kuma masu kallon mu za mu bar ku ɗaya daga cikin irin wasannin da suke sawa a yanar gizo domin ku kalla ku ga irin abubuwan da suke yi. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo muku, ni da na shirya na gabatar na tsara kuma na gabatar Idris Muhammad Jos. Assalamu alaikum, sunana Bashir Habib, ma'aikacin Hijira TV, mai kula da harkokin kasuwanci a Hijira TV a nan jihar Lagos da kudancin Najeriya. Sunana Idris Muhammad Jos, ma'aikacin Hijira TV a jihar Lagos da kudancin Najeriya baki daya. Sunana Mukhtar Abdulkarim, ma'aikacin Hijira TV a jihar Lagos da kudancin Najeriya. Sunana Abdallah S ma'aikacin Hijira TV a jihar Lagos da kudancin Najeriya gabaki daya. Sunana Muhammad Yusuf, Sunnah, ma'aikacin Hijira TV da ke jihar Lagos da ma kudancin Najeriya baki daya. Mu a Hijira TV muna da ƙwararrun ma'aikata, ƙwarewa da kuma nagarta. Don haka ina kamfanoni, ina 'yan siyasa, kai har ma da 'yan kasuwa. Idan kana so a san ka, a san sana'arka. Mazagar zai Hijira TV domin ita ce kafa ɗaya tilo da saƙonka zai kai inda ya dace cikin gaggawa da kuma rahusa. Me kuke jira? Kar ku bari a baku labari. Tallata hajarka da mu a Hijira TV. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi wakilanmu a wannan lambobi da ke kan akwatin talabijin naku kamar haka. Bugu da ƙari, ana iya kallon mu a duk faɗin Afirka har ma da kudancin Turai baki ɗaya. Hijira TV. Hijira TV. Alƙiblar rayuwa. To jama'a Hausa suka ce wai laifin daɗi ƙarewa, da haka muka zo ƙarshen wannan shiri namu gaba ɗaya na wannan mako. A madadin abokanan aiki na da suka taya na aiki suka kawo muku wannan shiri ya kawo akwatin talabijin naku. Ni da na shirya na tsara na gabatar Idris Muhammad Jos nake ce za ku iya bamu shawarwari ko korafi ko neman kasancewa a cikin shirin ko kuma saka tallace-tallacen ku a dandalolinmu da suke kan akwatin talabijin naku. A madadin kowa da kowa, ni Idris Muhammad Jos nake cewa a tare shirin Tumbin Giwa a shiri na gaba. Na bar ku lafiya.